Yakubu uban kwarai, hankali baba gaskiya, dan zaman nan da murdiya. Ganji garkuwar kasa giwa dan Yakubu uban kwarai. Ganji garkuwar kasa na duniya mai abun gani, gode ko basu so ba sun gani. Ai ko gashi mun gani, masu ƙaunarsa mun gani, dan Yakubu farin gani. Tafiyar nan da murdiya mu za mu faɗa maka garai-garai, sai su tura ka mun gani, kai in ka rubuta suna gani, sai su kyale kana gani, in ka samu suna gani, sai su yashe da gunguni. Manya-manyan da kan rika dan Yakubu wasu ke zagon kwarai, to ka shirya kwarai-kwarai, kuma ka kinsa gare-gare, masu ce maka sarai-sarai, ba su ƙaunar ka rai-rai, ga misali sarai-sarai. Ka gani babu ɗau talakawa masu yi maka biyar kwarai, aikin nan da ka gani an kace ka yi ka gani, tun ka bar mana abun gani, in kana nan muna gani, suna son mu mun gani. Idan da ba ka cikin gida koran mu suke sai ka ce kare, dan Yakubu uban gida, ba amana uban gida, kar su tsunduma cikin gida, za su wace diyan gida. An kare baba mai gida, ya rake maka biyar kware baba, gyara manya gida-gida. An kare baba gaskiya na ji mai gidan kwarai, gode halin garkuwar kasa. Ibrahim dan Yakuba manya ta kamar kasa, tafiyar nan da ka gani baba kar a yi maka awarwaro. Mai saye to ka an shiri barka ban da kyamar taro-taro na baka fuska akwai kalaman ka bai farin kai tsaro-tsaro. Gode shi da wance ni masu dange mu mai bayani da barbara, masu ƙaunar mu mun ji mun gansu, masu kishin mu ƴan ƙasa. Abdurrahman a gaida kai aika na waɗan ƙasa, dole in sa da kai ya Yakubu na abore shigo ƙasa. Kaga na sa da kai ya Amurka kuke masa biyar kwarai, dan Yakubu rike kwarai. Ashe ya bayanin su dan dare, masu ce mu abiyo dare, masu rigar a warware. Tun kana can wajen kasa baba sun ka kulle ka jairai, magana ce ta gaskiya. Wakan nan da murdiya, kwando gai da rariya na dan Yakubu uban diya, gode ba a bakara da juriya. Tafiyan nan ta kai da su baba to a gyara kware-kware, masu ƙaunar mu gaisuwa, ifaga ta ku gaisuwa, yan zandar da gaisuwa, ga matantawa yan uwa, yan maraɗin mu kainuwa, agadis na ta gaisuwa, dosa mun gaida yan uwa, yan yamai na ta gaisuwa, tilliberin mu yan uwa. Dan Yakubu ya ce na gaida kuma su kishi da gaskiya, an kare babu gaskiya na ji mai gidan kwarai, gode halin garkuwar kasa. Ibrahim dan Yakuba manya ta kamar kasa, bari in fara gaida kuya da kun wuce masu fankama, sarki masu koran mutum muna nesa har kukan sani tantama. Tunda aka ce uban muna ɓoye sun ka tsame mu tsantsama, yanzu ko gasu ya fito baba sun ka ture mu kankama. Dan Yakubu tsaya ka ji kanci ka rike yara dandaram, manyan nan daram ba amana daram. Gaida kura da taddako sauko kure na ta hanzari, a haddace muna a barka dai baba ba sa san hayaniya. Kai kana can kulla suna gefe har da suke ta dariya banza, yanzu karshen ta ka fito za su zo dan butun tuwo. Na matasa ka kyale yan banza shawara tun da ka fito, maganan nan ka rikito, ka ji zancen mu ka fito, da Yakubu ka rikito. Aika adawa ya fito na abore shigo daram, sauran yara do a gaishe ku sunan ta da dandazo. Kuwa da karfi kama da karfe mai gidan gaske ya fito, yara na ƙara gaisuwa sunan ta da dandazo. Kamar na furta kamar na kyale na gaishe ku yan uwa har Allah ya sa mu gane, amin.